Masu sauraro Assalamu alaikum barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirin kunnen kanawa da muke karanto muku littafin Ɗanwaire Muhammadu Sani Gurshe Gwanki Shabara. Littafin da hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu na jihar Katsina ta wallafa. Yusuf Mustapha Batsari sunana da nake karanto muku wannan littafi. Sarkin labarin sarkin Ruman Katsina, Alhaji Mustapha Nasiru Batsari da Alhaji Bashir Lawal Zakka su ne suka ɗauki nauyin kan muku wannan littafi. A shirinmu da ya gabata idan ba ku manta ba kun ji yadda aka tsare Ɗanwaire. Har ma ake tunanin cewa ba wani abu ne yasa Ɗanwaire ya ce sun maza da su koma Katsina ba, wataƙila sai dai tsammanin cewa akwai wani babban makirci da aka ƙulla masa a Kano. Inda a nan ne muka dakata a halin yanzu kuma za mu ci gaba. Daga nan aka kai Ɗanwaire kurkuku aka kulle. Ya kwana a gidan sarƙa da a salatu ya tashi ya yi alwala, ya yi sallah gari ya waye ya fito waje. Ko da ganinsa sai yari ya yi farat. Ya miƙe tsaye ce, wayyo Allah na bari na lalace. Ɗanwaire ya ce, a'a ina dalili. Ya ɗaga hannu ya bugi yari a wuya, nan take wuyan yari ya karye, ya fada ƙasa matacce. Daga nan haka sauran dogarai suka yi wa Ɗanwaire ca, shi kuma gogan naka ko kula da su bai yi ba. Ya shafi bango ya ɓace, ya fita wajen gidan kurkuku, ya bar dogara suna ta harguwa. Da fita gidan kurkuku sai ya arewa ya nufi ɓangaren ƙofar ruwa, da isarsa bakin ƙofa ya yi nufin ya kashe mai tsaron ƙofa, amma ya sake shawara a zuciyarsa, yana tunanin me zai sa ya ɓata lokacinsa har ya yi kisan kai. Bai yi komai ba sai ya zama gabi, ya keta da ɓarzar birni ya nufi gida Waire. Ya ta tafiya a ƙasa da sauri har ya isa Badume. Yana kawa wannan gari sai ga ma dawakin Mazadu da Wakaso da Abubakar Dandu bisa dawakansu. Suka gaisa ya kwashe labarin abin da ya faru tun sa'ad da sarkin dogarai ya tafi da shi, duk ya gaya musu. Da za su wuce Abubakar ya ba Ɗanwaire da dokinsa. Ya hau suka yi ta tafiya har suka da isa Waire. Tun kafin Abubakar da ma dawakin Mazadu su tafi Kano, bin sawun Ɗanwaire sai da suka sa iyalansu da bayi da barori da sauran jama'ar Ɗanwaire duk suka shirya tsaf. Lokacin da suka isa Waire sai duk suka tashi aka ɗunguma zuwa komawa gida. Ɗanwaire na gaba, ma dawakin Mazadu na gefen hannunsa na dama, Abubakar na gefen hagu, Wakaso na baya. Sauran jama'a kuma na biye. Aka rankaya ba a tsaya ko ina ba sai cikin ƙasar Katsina. Suka yi zango a wani wuri tsakanin garin Kusada da Ingawa. Ɗanwaire ya yi zama a ƙasar Kano har na tsawon shekaru 7, tun daga shekarar 1880 zuwa shekarar 1887. Ya yi zamani da sarakunan Kano biyu, wato Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi da Sarkin Kano Muhammadu Bello ɗan Ibrahim Dabo. Ya kafa sababbin garuruwa a ƙasar Waire, ciki kuwa har da Sabon Kafi da Badawa. Gurshe Ɗanwaire ya isa ƙasar Katsina a zamanin sarkin Katsina Abubakar ɗan Ibrahim. Ɗanwaire ya zarce ya je tarar da hakimin Kusada, suka gaisa ya kuma shaida masa butulcin da Kanawa suka yi masa, amma yanzu dai ya dawo gida. Daga nan kuma ya wuce ya nufi Ingawa, suka gaisa da sarkin Fulani Dambusa Idu. Ɗanwaire ya gaya masa abin da ya faru tsakaninsa da Kanawa. Da jin haka Dambusa Idu ya yi murna da dawar Ɗanwaire gida, ya kuma yi masa barka da zuwa, sannan ya kawo damman gero 100 da na dawa 100 da sa da rago ya bashi. Suka yi bankwana, Ɗanwaire ya koma gurin da ya yada zango. Al'amari irin na sadaukin mutum kamar Ɗanwaire mai iyali da yawa da kuma bayi da barori da sauran jama'a, sai waɗannan mutane nasa suka yi ta yin barna a ƙasashen Kusada da Ingawa. Suka yi ta fita suna yi wa mutane fashi da ƙwace. Yau su ne rugga waɗancan Fulani su ƙwace shanu, gobe su ne rugga waɗancan Fulani su kwashe awaki da tumaki. Jibi su ne wancan kasuwa su yi ƙwace, gata su je wancan ƙauyen su kai su mami. Haka suka yi ta yi, suka addabi mutanen wannan karkara. Da bai tsamani jama'a suka yi ƙungiya suka tarar da Dambusa Idu, suka shaida masa cewa mutanen Ɗanwaire sun hana su shakat. Nan da nan Dambusa Idu ya kira Ɗanwaire ya gaya masa cewa mutanensa sun dami jama'a da ƙwace da yin su mami. Da jin haka Ɗanwaire ya sa aka kira dukkan jama'arsa ya gaya musu cewa yanzu fa rawa ya canza, sannan kuma duk da yake bani da abin da zan baku, to amma kuma ban ce ku je ku yi ƙwace ba, saboda haka ku ɗau haƙuri da irin halin da muka shiga ciki. Suka ce ranka shi daɗe, mun ji. Ya sallame su aka watse. Ashe duk huɗubar da Ɗanwaire ya yi bata shiga kunnuwan mutanensa ba, domin kuwa ba a daɗe ba suka ci gaba da aikata wannan aiki na fashi da ƙwace. Da abu ya kai ga gargara, ran nan Dambusa Idu ya shirya ya hau ya garzaya, bai zame ko ina ba sai Katsina. Ya isa fada, aka yi masa iso ya shiga, ya faɗi ya gaisuwa wurin sarki. Ya ce ran sarki ya daɗe,
Na zo ne ya sanar da kai cewa Muhammadu Gurshe ɗan Were sun ɓata da Kanawa ya kuma baro Kano, yana nan tare da mu. Sai dai kuma makwabtakar kura da akuya ake yi kanunmu da shi domin goya fi ƙarfinmu. Sarkin Katsina Abubakar ya murmushi har wushirsa ta fito saboda murna. Yasa aka rubuta takarda aka aika wa ɗan Were cewa yana neman sa. Da ya san ɗan Were kofar fada ya gaisuwa, Sarkin Katsina Abubakar cikin farin ciki da annashuwa ya dubi ɗan Were ya ce, kure mai rigar ƙarfe, da gangan ka je ka saida mana jarumtakka a ƙasar wasu. Ɗan Were ya yi murmushi ya amsa yana cewa, tauran sarki ya daɗe, ai yau gashi na dawo gida kuma har na kawo cappa. Sarki ya ce, to madalla kure, mai murna da zuwanka kuma ya baka kwana haka nan. Ya dubi fadawa ya ce, wani hali ma shi take ciki? Fadawa suka ce, Allah ya ja zamanin sarki, ai ma shi har yanzu ba a yi naɗi ba. Sarki ya ce, ina ma dawaki ya ce gani, kuma ya ce ina ƙaura ya ce gani, sannan kuma ya ce ina sallama ya ce ran sarki ya daɗe gani. Ya ce a ji a ɗauko tabarma. Aka je aka kawo aka buɗe. Sarki ya bada izini a sanya wa ɗan Were riga. Aka sanya masa. Ya ce a je a sa masa hular dara. Aka sanya masa. Ya ce a naɗa masa rawani. Aka naɗa masa. Sannan sarki ya dubi ɗan Were ya ce, to na baka sarautar hakimin mashi. Nan da nan fara ta ruɗe. Masu mamakin karamcin sarki na yi, masu murna na yi, masu ihu na yi, manyan fadawa sai wannan ya dubi wancan ya dubi wannan. Kuma su da sauran mutane suka yi ta zuwa suna yi wa ɗan Were murna. Wannan naɗi da aka yi wa ɗan Were ya faru ne a cikin shekara ta 1888. Sannan kuma ɗan Were na da shekaru 32 da haihuwa a duniya. Tun daga wannan lokaci aka ƙulla aminci tsakanin Sarkin Katsina Abubakar da ɗan Were, wanda ya ɗaure har zuwa lokacin da kowannensu ya bar duniya. Ɗan Were ya je ya tare mashi tare da iyalinsa da bayi da badori. Ana nan bayan shekaru 2, ran nan a wani lokaci a shekara ta 1890, ɗan Were ya je Katsina ya gaida sarki. Sarki ya ce mai rigar ƙarfe. Ɗan Were ya amsa, Allah ya ja zamanin sarki. Can kuma Sarkin Katsina ya ce, ɗan Were na ga mashi ta yi maka kaɗan, don haka na baka sarautar Kankiya. Daga nan ɗan Were ya tashi daga garin Mashi ya koma Kankiya a matsayin hakimi. Bayan da ɗan Were ya cika shekara 2 a garin Kankiya, sai Sarkin Katsina Abubakar ya ce ya koma Dutsen Safe ya zauna don ya riƙa yin dakon mahara, wato don ya kare mutanen Maraɗi da Tasawa waɗanda ke yawan kawo su mame Katsina har su kama mutane da dukiya mai yawa. Ɗan Were na nan zaune a Dutsen Safe a matsayin hakimin Kankiya kuma babban barin sarki. Ran nan ya ga wata 'yar sarki ya kuma je yana son ta da aure. Daga nan ya sa wasu aminansa suka shaida wa sarki buƙatarsa. Sarki ya amince aka ɗaura wa ɗan Were aure da wannan yariya. Aka yi biki amarya ta tare gidan mijinta. Wata rana Ƙaura Hausau ya shigo ƙasar Katsina. Shi kuwa Ƙaura Hausau sananne ne a fagen yaƙi, manyan jaruman Katsina duk sun san shi. Shahararsa da gwanin cewarsa ma sun sa kowa shakkarsa yake yi. Lokacin da ya shiga Katsina ya da zango ne cikin kaita, ya yi ta kai su mame a ƙauyuka yana kama mutane. Da abu ya tsanani ne wasu mutane suka je suka tarar da ɗan Were a Dutsen Safe. A lokacin kuwa duk ya baza mutane a gonarsa ana ta noma. Da isarsu suka yi gaisuwa suna kuka. Ɗan Were ya tambaye su dalili. Suka ce ai babu lafiya, ga Ƙaura Hausau can yana kawo mutane na azabtar da mata da yara. Ɗan Were ya ce su yi shiru. Ya tambaye su inda suka yi niyyar zuwa. Suka ce wurin sarki. Ya ce su yi haƙuri kada su yi saurin sarki. Waɗannan mutane suka yi haƙuri suka zauna suka jira har aka tashi daga gona. Ɗan Were ya kai su gidansa ya ba su abinci. Da aka jima ya fita ya tambayi babban su inda Ƙaura Hausau ya yada zango. Aka gaya masa, ya ce za su iya raka shi wurin. Suka ce daga nan aka ɗaura wa doki sirdi. Ɗan Were ya hau aka miƙa masa takobi da mashi. Da zai wuce kuma ya kira wani makaɗinsa suka tafi tare. Suna cikin tafiya sun tasar wa nahiyar da Ƙaura Hausau yake, sai suka yi kicibis da sarkin bakan mutan Tumfafi, gwanin harbi mai sihiri. Shi kuwa sarkin bakan mutan Tumfafin nan yaron Ƙaura Hausau ne. Da haɗuwarsu sarkin baka ya tashi ya nufi wajen ɗan Were, ya zaro kibiya guda 2 daga cikin kwari, ya sanya ɗaya a baki, ya sanya ɗayar a cikin baka, ya ja zai ɗirka wa ɗan Were. Daga nan haka mutanen nan da za su raka ɗan Were wurin Ƙaura Hausau suka tsorata, suka zura a guje, suka tsere suka bar ɗan Were da makaɗi da mai busar alagaita. Da ɗan Were ya lura da abin da sarkin bakan mutan Tumfafi ke niyyar yi, sai ya ja linzamin doki ya yi kwana da niyyar ya kauce wa sarkin bakan. Wannan kaucewa da ya fa
sai mai algaita ya ga kamar ɗan waira ya ji tsoro ne. Saboda haka ya kada baki ya ce, a'a idan na je gida in ce wa magajiya mai ɗaki yau ɗan Abdu ya yi gudun mai kwari gona. Ko da jin wannan kalami na algaita nan take ɗan waira ya harzuka ya juyo da doki ya nufi wajen da sarkin bakan mutan Tumfafi yake. Shi kuwa sarkin baka ko da ya hangi ɗan waira ya dirka ko ya nufo shi sai ya zaro kibiya ya sa cikin baka ya ja ya harbi ɗan waira. Ya tattake ya saki kibiya ta tafi sosai, amma kafin ta da ƙarasawa wurin ɗan waira sai ta tsaya cik a cikin iska. Shi ko sarkin baka ya daka wa kibiyar tsawa ya ce, ke wannan idan tsoronsa kike ji ki dawo ki shiga cikin kwari. Nan take kibiyar ta yi kwana ta koma, ya ɗaga kwari ta shiga ciki. Sarkin baka ya sa hannu ya zaro wata kibiyar ya sa cikin baka, to zai harba kenan ɗan waira ya zaburi dokinsa kili ya je ya banke sarkin baka. Sarkin baka ya fada ƙasa har ya tuntsura, nan take ya suma. Shi ko bakan harbi ya kararre kibiyoyi duka suka watse. Ɗan waira ya sauko ya sa asalwayen doki ya kudundube sarkin bakan mutan Tumfafi, ya ɗaure shi tamau ya ja shi ƙasa ya je miƙa wa mai algaita ya ce, gashi nan na baka, ka taɓa jin an ce namiji ya yi gudu? To ran nan saboda abin al'ajabi da ban mamaki da algaita ya gani ya sanya ya dinga rausawa ɗan waira guda da kuma ya gaji da yin gudar sai ya ɗaura da waƙa yana cewa, ɗan waira gwanki bara na maza da ɓauna ƙi sake, sarkin baka yau ya gige, sarkin bakan 'yan Tumfafi ya ja baka bai harba ba, aka sa kili aka banke shi. Ɗan waira kuwa da ya kalli algaita ya ga yadda ya ta ƙarƙare yana ta sheƙa guda sai ya bushe da dariya. Daga nan yawa dokinsa ƙaimi ya wuce. Su algaita suka bi shi jaye da sarkin baka suka doshi shiyar da ƙaura Hasau yake, zuwa can suka isa wurin. Ƙaura Hasau yana zaune barade sun kewaye shi sai suka hango su ɗan waira tafi. Da isar su ƙaura Hasau ya miƙe tsaye ya dubi 'yan mutanensa sai ya ce, kai wannan wani barde ne ya kamo sarkin baka? Wani wanda ya san ɗan waira ya ce wa ƙaura, wannan ya ɗan waira ne. Ƙaura ya ce, ɗan waira? Wani ɗan waira? Aka ce masa Gurshe ɗan Gatara Abdullahi. Ko da ƙaura Hasau ya ja ambaci Gatara Abdullahi sai jikinsa ya sanyi, musamman da yake ya san cewa akwai dangantaka ta jini da aurataya tsakaninsa da Ruma wanda ke kasan Maraɗi, sannan kuma yana da labarin rayuwar Gatara Abdullahi kai har da ta Gurshe kansa, sai dai ba su taɓa haɗa fuska ba. Nan da nan ƙaura Hasau ya sa aka yi wa doki sirdi ya hau. Ɗan waira ya ce tsaya, sai ƙaura Hasau ya tsaya. Ɗan waira ya je kusa da shi yana zazzara idanu ya ce, daga yau kada ka kuskura ka ƙara kawo su mame Katsina, kuma ka saki duk mutanen da ka kama, kuma duk ranar da ka yi ganganci ka sake kawo su mame Katsina to sai dai wani ba kai ba. Haka ɗin kuwa aka yi. Ƙaura Hasau ya saki mutanen da aka kama, kuma tun daga wannan lokaci Ƙaura Hasau bai sake kai su mame Katsina ba. Daga bisani ma sai aka ƙulla amana tsakanin juna, har Ƙaura Hasau ya aura wa ɗan waira 'yarsa mai suna Baraka. To amma ashe da ɗan waira ya tafi ƙasar Kaita da niyyar ya kori Ƙaura Hasau, can kuwa Katsina an kai wa sarki labarin cewa Ƙaura Hasau ya shigo cikin ƙasa yana ta yin ta'adi. Sarki ya aika haji a gaya wa ɗan waira. Ɗan aike suka dawo suka ce, ai ɗan waira baya nan, kuma an ce ba san inda ya tafi ba. Sarki ya mamaki, fadawa kuma suka yi ta gunaguni. Aka fara zargin ɗan waira da yin sakaci da umarnin sarki. Ana cikin wannan hali zuwa can sai ga ɗan waira ya danno tare da waɗansu daga cikin mutanen da Ƙaura Hasau ya kama. Da isowa ya faɗi ya gaisuwa. Sarki da fadawa suka amsa masa. Sannan ɗan sarki ya tambayi inda ya je. Ɗan waira ya kwashe abin da ya faru tsakaninsa da sarkin bakan Tumfafi da Ƙaura Hasau duk ya gaya wa sarki. Waɗannan mutane da Ƙaura Hasau ya kama suka ce, Allah ya baka yawan rai, duk abin da mutumin nan ya faɗi haka yake. Saboda nuna farin ciki da nuna jin daɗin bajintar da ɗan waira ya yi, sai kawai magayaƙi ya miƙe tsaye ya yi wa ɗan waira kirari yana faɗin cewa, Gurshe ɗan Abdu bakan da fara, uba mai tare wahalar komai, ka cika aikin sarki mijin mai ɗaki. Sarki na gida kana mai aiki, na maza da sa gabanka inda kake so babu mai tare maka hanya, ni kuma in yi taƙama da dokin danda. Tun daga ran nan kuwa jama'a suka yi ta karrama ɗan waira suna girmama shi. Ya samu shiga da ɗaukaka sosai a wurin sarkin Katsina Abubakar. Ya zama ɗan gaban goshi, duk inda sarki Abubakar zai je to ɗan waira na sahun gaba a cikin manyan baradan Katsina irin su Durbi, Muhammadu Dukku, ɗan Gidaɗo wato sarkin Katsina daga shekarar 1907 zuwa shekarar 1944, da Idi mai damisa
da ɗan kahi da ɗan barso da sala mai kada da Ibrahim na shinkafi da ƙaura wayya da iya labaran da gwagwara abu da sauransu. Sarkin Katsina Abubakar da ya sami wannan jarumi ai sai ya ƙoƙari ya haɗa ƙasaitaccen rundunar yaƙi, sannan ya yi ta kai hare-hare a ƙasar Maraɗi da Tasawa. Wani lokaci kuwa sai ya tura su ɗan waire su je su yi su mame su kamo bayi da sauran ganimar yaƙi su kawo masa. Inda kuwa duk aka je ɗan waire ya nuna halin jarumtaka da sadaukantaka. Yaƙi na farko wanda ɗan waire ya fara zuwa a ƙarƙashin tutar sarkin Katsina Abubakar shine yaƙin Iswan a ƙasar Tasawa. Bayansa kuma sai yaƙin Maigori, shi ma dai a cikin ƙasar Tasawa. A wannan yaƙi ne fa ɗan waire suka cashe ayarsu, don kuwa in suka kusa sai sun nake gari kaf, su kama bayi da dawaki da sauran ganimar yaƙi mai yawa. Ana nan kuma a ran nan sarkin Katsina ya ja akalar yaƙi suka danna cikin ƙasar Maraɗi. Aka gwabza wani ƙazamin yaƙi a garin Galadunci wanda yake yammacin garin Maraɗi. Su ɗan waire suka laƙume wannan gari, suka je suka laƙume Bakawa, aka samu ganimar yaƙi mai yawa. Bayan wani lokaci kuma a cikin damina, sarki ya ja akalar yaƙi suka sake koma ƙasar Maraɗi, suka jira a garin Zirtawa, aka shata daga da Maraɗawa, aka kausa ƙazamin yaƙi. A wannan yaƙi masu ɗan waire sun ɓarje guminsu yadda suke so, domin ko ba wai gidajen garin kaɗai suka lalata ba, a'a hatta ma hatsi da sauran amfanin gona da aka shuka sai da suka mutsutsuke su tas. Nan ma suka kama bayi da sauran ganimar yaƙi. Wani lokaci kuma sarkin Katsina Abubakar ya aiki su ɗan waire yaƙi ƙasar Maraɗi. A cikin ƙungiyar mayaƙan kuwa har da Abubakar Dandu ɗan waire. Rundunar yaƙi ta tashi suka shiga ƙasar Maraɗi, suna isa wani gari da ake kira Unguwar Mata, aka yi kicibis da rundunar Maraɗawa, aka shata daga, aka yi ta kausa ƙazamin faɗa, babu ƙyaftawa tun safe har wajajen azahar. A wannan karan ne aka ce kibiya ta riƙa cin kibiya. Aka ce idan Katsinawa suka harba kibiyoyinsu, can kuma sai Maraɗawa su harbo nasu, sai duk kibiyoyin su haɗu da junansu a tsakiyar fili cikin iska sai su faɗo ƙasa. Ana cikin haka sai wani barde ya challa kibiya ta tafi bata dire ko ina ba, sai cikin ƙwayar idon Abubakar Dandu ta kafe. Da ganin haka fa jama'a suka ɗauki salati suna tafa hannuwa. Aka je aka gaya wa ɗan waire abin da ya faru. Da ya iso ya tsaya ya kalli Abubakar ya yi murmushi, ya juya ya dubi wasu barade da ke nan kusa ya ce su je su kama kibiyar. Suka je suka kama suka riƙe. To ya ce to ku fisge ta daga cikin idon, amma idan aka ga ɗigon ƙwalla ya fito daga cikin ɗayan idon to a sare kan Abubakar ba ɗansa ne ba. Nan take waɗannan ƙatti suka fisge kibiyar daga cikin idon Abubakar, amma ɗayan idon kuwa ba maganar ƙwalla ake yi ba, ai ko ƙyafta ma bai ba. Da aka dawo gida aka yi ta bada labarin abin da ya faru. Tun daga wannan lokaci jama'a suka ƙarasa kankancewa da al'amarin ɗan waire. A wannan karo an yi kare jini biri jini, amma dai sai da su ɗan waire suka samu ganimar yaƙi. Tun sa'ad da ɗan waire ya koma Dutsen Safe, mutanen Tasawa ba su ƙara kai su mame birnin Katsina ba. Ana nan cikin wannan halin zaman lafiya, a kwana a tashi sai ɗan waire ya fara fita yana kai su mame ƙasar Gazawa da Tasawa. Sai ya je ya kamo bayi ya zo ya sayar ko ya bayar kyauta. Ana cikin haka a ran nan ya je su mame a wani ƙauye cikin ƙasar Gangara. Ya shiga wani gida ya kama mata biyu da wani ɗan saurayi. Da isar ɗan waire gida ya sayar da mace ɗaya kuma ya kulle ta zama sadakarsa. Ana nan ran nan wannan baiwar da ya kulle ta tashi ta je wurinsa ta ruƙusa ta gaishe shi, ta ce ita dai tana son don Allah ya ƙyale ƙanin nata ya tafi gida. Ɗan waire ya ce mata ba zan ƙyale shi ba, yana nan tare da ni. Daga nan wannan baiwa ba ta ƙara yi wa ɗan waire maganar yaron ba. Shi kuwa ɗan waire duk inda zai je tare suke tafiya da ɗan saurayin nan. Ana nan yau da gobe sai wannan saurayi ya fara koyon harbi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ƙware sosai. To ran nan fa ɗan waire na zaune a gindin rumbu ya baza mutane ana yi masa noma a gona. Sai wani ƙaton shaho ya zo ya ta shawagi zai ɗauki ɗan tsaki. Ɗan waire ya dubi yaron nan ya ce, kai, na ji an ce ka iya harbi. To ga wani shaho nan zai ɗaukan mini 'ya'yan kaji, yi maza ka harbo shi. Wannan yaro ya ce a kawo baka da kibiya. Aka je aka ɗauko aka bashi. Amma da ya duba ya ce wannan bai yi masa ba. Aka je aka ɗauko wani ya ce bai ba. Aka je aka ɗauko wani ya ce shi ma ɗin bai yi ba. Daga nan kuma aka je aka ɗauko masa bakan ɗan waire da aka miƙa masa ya ce wannan ya yi. Ya sa kibiya cikin baka, can sai ga shawon nan ya dawo ya yi ƙasa shu zai suri ɗan tsako.
To a daidai lokacin da shawan nan ya kai wa ɗan tsako sura, yaron nan ya ja kibiyar ya harbe shi har sai da kibiyar ta tsinke masa kai ya faɗi ƙasa. Daga nan haka fa jikin ɗan were ya sanyi, ya dubi yaron ya ce, wannan wata rana kashe ni zai yi, je ka na sallame ka. Ana cikin halin yaƙe-yaƙe tsakanin Katsina da Maraɗi, ran nan sarkin Katsina Abubakar ya sake tada rundunar yaƙi ya tura su ƙasar Maraɗi. Masu bara tarihi suka ce sarki bai taɓa tada ƙasaitaccen runduna kamar wannan ba, domin kuwa sai da duk aka gayyaci manyan baradan ƙasar Katsina irin su Durbi Muhammad Dukku, wato sarkin Katsina daga shekara ta 1907 zuwa shekara ta 1944, da iya labaran da ƙaurawayya da gwagware abu da idi mai damisa da kuma ɗan were. Wannan runduna ta fita daga birni ta bi ta bugaje ta wuce zuwa kanwa. A nan aka yada zango, washe gari aka nausa sai zandam, aka wuce zuwa kaga, daga kaga sai madarumfa. A nan madarumfa Katsinawa suka yi sansani. A birnin Maraɗi kuwa, sa'ad da sarkin Maraɗi Na'ibi ya samu labarin irin tanadin da Katsinawa suka yi, nan da nan ya aika neman gudunmuwa daga sarkin Katsinan Tasawa Mijin Yawa da kuma sarkin Kanan Bakashe. Aka haɗa gawurtaccen runduna, aka danno, aka yi kudu, aka haɗu da Katsinawa a madarumfa. Kashe gari mazaje suka fita bayan fama, aka shata daga, aka yi ta gabza ƙazabin yaƙi. Mutanen Tasawa da na Kanan Bakashe da na Gazawa da na Age kuwa, ashe babu wanda suke jin haushi kamar ɗan were, saboda suna da labarin irin ta'asar da yake zuwa yana yi a garuruwa da ƙauyuka da ke ƙarƙashinsu. Haifa aka fara kausa faɗa. Wasu zaratan barade suka yi wa ɗan were tsinke, suka same shi da sara da suka. To al'amari irin na sadauki, ya ƙi saruwa ya ƙi sokuwa. Da baradan nan suka ga haka, sai suka sake dubara. Suka je suka samu kulake, suka yi ta jibgar ɗan were, suka yi masa dukan tsiya. Kai ba don yana da sauran shan ruwa ba, a wannan ranar kam da sai dai wani ba shi ba. Da ɗan were ya ji azaba ta yi yawa, kuma ya ga mutuwa a fili, nan da nan ya ranta a cikin nakare, ya zura a guje, ya je ya kama wani doki bai san ma ko nawaye ba, ya hau ya sheƙa a guje ya far filin daga. Ana a kama ina ya gudu, ya isa Hammau, bai tsaya ba ya wuce, ya isa kwari mai zurfi, nan ɗin ma bai tsaya ba ya wuce ya tsallaka wata ƙorama da ke nan kusa da kwari mai zurfi, sai a daidai gindin wani dutse nan ya yi birki. A can filin daga kuma Maraɗawa suka yi kace-kace da rundunar Katsinawa. Kai duk manyan baradan nan a ƙasar Katsina babu wanda ya jure wuya a wannan karo. Da azaba ta yi yawa, kowa sai ya ranta cikin nakari, aka nufo Katsina ba ko shiri. Su Durbi Muhammadu Dukku suka isa kwari mai zurfi suna tsallake ƙorama, sai kuwa suka hangi ɗan were a tsugunne da zabira a gabansa. Babu abin da yake ta faman yi sai cin ɗan da ƙaƙƙar goruba. Bayan yakin madarumfa, wata rana ɗan were ya shirya ya ci gaba da kai su mame a Gangara da Bukuzawa da Age, kai har da Gazawa. Ya yi ta yin haka yana hana mutanen waɗannan wurare. Ya hana mutanen waɗannan wurare sakat. Ya jefa su cikin tsoro da razana. Da mutane suka gaji, sai suka yi ƙungiya suka je suka kai kuka wajen Ƙaura Ama. Da Ƙaura Ama ya ji haka ya shirya waɗansu barorinsa, ya ce su je su tsaya hanyar da aka ce ɗan were ke bi. Idan sun gan shi ya taho, to su je su gaya masa. Ana nan ran nan ɗan were ya shirya ya tasawa wani gari da ake kira Kwaran Hantsi da ke arewacin birnin Gazawa. Ya je ya yi sumame, ya kama bayi da ganima mai yawa. Da ya ƙare ya juyo ya nufo gida. Yana tafiya har ya iso wurin da barorin Ƙaura Ama suka ɓaɓɓoye. Su kuwa suna ganin sa suka ruga suka je suka shaida wa Ƙaura Ama. Nan da nan Ƙaura Ama ya kira wasu ƙannensa guda biyu tare da wasu mutanen Gangara, suka tasarwa wajen da ɗan were ya bi. Suka yi ta tafiya har suka tarar da shi a daidai bakin wani rukukin daji. Da isassu wurin, Ƙaura Ama ta saba ɗan were zai kama shi. Sai ɗan were ya yi wa dokinsa ƙaimi ya ruga da gudu, ya je gefen rukukin nan ya tsaya. Shi kuwa Ƙaura Ama dai yana biye da shi. Da dai suka yi arangama, sai Ƙaura Ama ya kara baki ya ce wa ɗan were, yau ƙaryarka ta ƙare, sai dai wani ya ba da labarinka ba kai ba. Shi kuwa ɗan were bai ce komai ba, sai kawai ya kai wa Ƙaura Ama suka da mashi, har mashin ya shige cikin riguna da ɗamarin Ƙaura Ama. Wurin fisgiya ƙotar ta cire, ya bar mashin a jikin Ƙaura Ama. Shi kuma Ƙaura Ama ya zara takobi ya ɗaga shi sama, ya kai wa ɗan were sara. Nan da nan ɗan were ya kare da garkuwa. Ƙaura ya raba garkuwa biyu, rabi ya faɗa ƙasa, a rabin kuwa na hannun ɗan were.
sai ƙaura amma ya ce, tun da har ana huda ka, to kama ka zan yi da hannu. Suka rince mai da kokowa a bisa dawakai, suka yi ta dukan junansu. Zuwa can ɗan were ya fidda awaki ya dubi bakin ƙaura amma ya kuwa rusa masa shi. Amma wasu kuwa cewa suka yi ba awaki ne ba, hannunsa ne ya dunkule ya tattakure ya kai masa naushi a baki, har haƙoransa na gaba duk suka fita. Nan take ƙaura amma ya suma bisa doki. Da ɗan were ya lura ƙaura amma ya suma, sai ya zaburi dokinsa zai ruga. To ashe lokacin da suke yawan nan ba ta kashi har suka shiga cikin rukuki, rawanin ɗan were ya fara warwarewa. Ya yi wuf zai fito, sai ya ƙaya ta kama rawanin. Ai shi ko bai wata ba, sai ya gargaje rawanin ya bar shi nan bisa ƙaya ya sheƙa a guje. Masu sauraro nan za mu dakata, sai a shirinmu na gaba za mu ci gaba da karatun littafi na ɗan were Muhammadu Sani Gurshe Wanki Shabara, littafin da hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu ta jihar Katsina ta wallafa. Sarkin labaran sarkin Ruman Katsina Alhaji Mustapha Nasiru Batsari da Malam Bashir Lawai Zakka mai anguwan Sabon Layi a garin Kwantagora suka ɗauki nauyin kawo muku wannan littafi. Yusuf Mustapha Batsari da na karanta nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba.